Bayyanan wasu yara guda biyu masu koren fata a wata ƙauye a Birtaniya a ƙarni na 12 wato tsawon sama da shekaru 800 kenan da suka wuce ya kawo tarin cece-kuce musamman a tsakanin masana tarihi wanda har yau a zamanin nan namu ba a daina yin ta ba. Labari ne da aka adana ta hanyar bada labari ga waɗanda ba su sani ba, sannan kuma tsofi kan bada yara wannan labari don dai kawai kada a manta da ita. Sannan sanannun marubuta tarihin ƙasar Birtaniya guda biyun nan wato William Newburgh da kuma Ralph Coggeshall sun rubuta wannan labari a cikin littattafansu na tarihi domin kawai kada a manta da wannan labari. Labarin shine wata rana wasu yara masu koren fata mace da namiji sun bayyana a wani ƙauye mai suna Woolpit da ke ƙasar Birtaniya. Yaran suna sanye da wani tufafi da mutanen garin basu taɓa ganin irin shi ba, sannan suna wani yare wanda shi ma basu taɓa jin irin shi ba, kuma sun ki cin duk wani nau'in abinci da mutanen garin suka yi ƙoƙarin basu. Amma da suka yi arba da kore kuma ɗanyen wake sai suka hau kai suka fara ci a yunwace. Sun ci gaba da rayuwa a garin yadda basu cin komai sai ɗanyen wake, sannan basu magana da kowa sai da junansu kaɗai domin babu mai jin yaran su balle a tambaye su daga ina suke. A haka har wata cuta ta kama namijin, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ya kasance saura mace ne ita kaɗai. Ta ci gaba da rayuwa cikin wannan mutane yadda a hankali fatar ta koma daidai irin na mutane, sannan ta koyi yaren turanci wanda shine yaren mutanen wannan gari. Bayan nan ne take ba su labarin cewa ita da ɗan uwanta sun zo ne daga wani gari mai suna St. Martin's Land, kuma a garin su rana ba ta fitowa. Gari ne mai cike da korayen shuke-shuke, kuma kaf mutanen garin su ma fatar su kore ne. Sai wata rana ita da ɗan uwanta suka fita kiwon tumakin mahaifinsu. Nan ne suka hangi wani kogon dutse na fidda wani haske mai ban mamaki. Sai suka yanke shawaran su je su duba su ga ko menene ke haske a cikin wannan kogon dutse. Amma sai dai suna shiga sai suka ji kamar an janyo su. Sai bude ido suka yi suka gansu a cikin wani kogon dutse a wannan ƙauye na Woolpit. Kuma rashin sabo da rana da kuma yanayin garin Woolpit shine yasa dan uwanta kwanciya rashin lafiya har ya mutu. To amma ba a nan gizo ke sakar ba. Masana ilimin tarihi da kuma masu yawon bude ido a duniya na wannan zamani sun tabbatar da cewa babu wata gari a duniyar nan mai suna St. Martin's Land, balle kuma wasu mutane masu koren fata da ke rayuwa a cikinta. Yarinyar wacce daga ƙarshe suka bata suna Agnes ta yi dacen samun wani hamshakin mai kuɗi ya aure ta. Yadda ta ci gaba da rayuwarta kamar sauran mutane, babu wani cikakken labari akan rayuwar Agnes bayan ta yi aure. To amma mutane sun ce so da dama Agnes kan fita tana kallon sama kamar mai neman wani abu, kamar kuma wacce take ƙoƙarin gano wani abu. Har yanzu a zamanin da muke babu wanda ya yi nasarar gano St. Martin's Land, wanda hakan ya sa mutane da dama suka yanke hukunci kan cewa waɗannan yara daga wata duniyar suka zo, kuma garin St. Martin's Land ba a duniyar mu take ba. Wannan shine labarin The Green Children of Woolpit, ma'ana korayen yaran Woolpit da Hausa. Idan ka ji daɗin labarin ka danna alamar subscribe domin samun irin waɗannan labaran da ma waɗanda suka fi